kamash. A lafiya dai lafiya dai officer me yake faruwa ne? Da muka zo office kai biya ne. Je kawai. A ni fa bazan tawo ba sai an fara min me yake faruwa. Kai za ka yi mana claim ran ne a nan gurin. Captain officer. Officer ni fa bazan me yake faruwa ba wai menene? Kai don't claim right here. Search yourself. Don't claim right, mai saurare ka ji zancen nan. Na shiga ruwa dani farfesa ko yanci laifi ne a kasata. Wai dan tiklam rayin mai saurare ka ji zancen nan. Ni na shiga ruwa dani farfesa ko yancin laifi ne a ƙasa ta. Yan ɗamarar aiki a ƙasa ta na daɗa ba mamaki. In ma na yi laifi ne to ku faɗan kar mu tsaya raki. A ƙasa ta mai yanci akwai doka bisa dukkanin aiki. Ko tsarin mulki ya gama zayyana ko ma me za a yi a ƙasa ta. Wai kai mai kare doka in babu mu ka faɗa min me za ka yi. Amfanin dokar dai ta tsare lafiya da rai ta yankan kai. Ta tsare duka mutunci da daraja na ɗan ƙasa ba san kai. An kwamu so ni da an kwa. An ƙi a bar ni in san ma menene na aikata. Kai bako jabin san mati na ga kwalawa sun dirfa foni. An ce in juya matafiyar na ce a bani in saurari bayani. Na turjiyar jajirta domin sanin abinda na yi mai muni. Sai na ji muryoyinsu suna faɗin don tiklam raye ba mafita. Don tiklam raye mai saurare ka ji zancen nan. Na shiga ruwa dani farfesa ko yanci laifi ne a ƙasa ta. Ni dagiya dai isa ni ba don ba za ni ba amma menene. Wane ya kai karar ka ko tuhuma ko kuwa muna zargi ne. Shikenan ko mu je man da gaskiya bujirewar menene. Amma babu salama kamar ana jiran mu hau doka ne a ƙasa ta. Aifa ga tubka ga kulli ga warwara ga ɗan ƙasa ga ƴanci. Gwamnati ga lauyoyi da kotuna na tabbatu kan ƴanci. Ga wani na yi maka tsawa barazana kar da kama san ƴanci. To wanne ne za a yi
kai da kace don to claim right a kasa ta. Kai da kazo a aboki ya za ka zo ka saka min tsoranka sara doka da kariyan daraja ce da martaba na kasarka da ni da kai doka dai ne kana da shi ina da haƙi kanka kar in shiga maka aiki kai ma kar ka zo ka tauya yanci na kasata wai dan tikle mrayin mai saurare ka ji zantan nan ni na shiga rudani farfesa ko yancin laifi ne a kasata.